alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV domin samun karatun mu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. So ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To yau karatun mu zai tashi akan mataki na 22 a bangaren bazzau. A nan ne za mu gane taurari masu ba da shawara. Shehu ya ce ana yin hukunci da waɗannan taurarin ne a gun yanke hukunci ko kuma ba da shawara. A takaice, Shehu ya ce duk tauraron da kaga narinsa a buɗe tauraro ne mai ba da shawara, saboda nari nazari ne. Misali, masu unsirin nari a buɗe masu ba da shawara su ne Kausaji tauraron gidan 1, Rahika tauraron gidan 2, Nasaratul Khadija tauraron gidan 9, Iskafi tauraron gidan 10, Naqiyal Haddi tauraron gidan 14, Qabla Khadija tauraron gidan 6, Sa'ili tauraron gidan 13, Dariki tauraron gidan 5. Su ne taurari masu ba da shawara saboda unsurin narinsu yana a buɗe. Sannan waɗannan su ne taurari masu ba da shawara guda 8 ne ga sunan a sama kamar yadda muka ambato su. Sannan taurari masu yanke hukunci su ne waɗanda kaga unsurin narinsu a kulle, wato masu rufaffen nazari dige-dige kenan. Su ne masu yanke hukunci. A takaice ga su kuma kamar haka: na farko muna da Bayala tauraron gidan 4 masu tilastawa kenan, masu yanke hukunci. Na biyu muna da tauraron Qali Dakili tauraron gidan 15, muna da tauraron gidan Ijtima'i tauraron gidan 11, muna da tauraron Rayya tauraron gidan 3, muna da tauraron Humra tauraron gidan 7, muna da Nasaratul Dakila tauraron 12, muna da Iskafi Kisu tauraron gidan 8 kenan, muna da Jama'a tauraron gidan 16. Sannan idan suka yanke hukunci ya yanku, misali Shehu ya ce, misali ƙasa ce aka buga ta kan aure, an ce duk ukun tauraro shine shaidarsa, wato idan ɗali'in ya zo na ukunsa shine shaidarsa. To shi wannan shaidar yana nufin masu baka shawara ne akan wannan aure ne da kake nema. To masu baka shawaran nan su shawarar za su baka, su ce maka wane gashi yadda za ka yi. Sannan kuma akwai waɗanda a shawara za su baka, su ce maka wane gashi yadda za ka yi. Sannan kuma akwai waɗanda za su sa da ɗali'i dole sai an yi wannan auren. To alhamdulillahi, kamar yadda dai muka kawo masu ba da shawara da masu tilastawa. To da fatan an fahimci taurarin. Allah ya sa muna hannu a yi subscribe.